har kayo zamani, kai mutum har da aljan kasan ya gani, shi ya sa ni kira dan ayo natsuwa. Sallamallahu alaika rasulullah, na fi son ka da raina zubar bal, addu'a da ganin ka muke maula, kai kadai ne ka zama shugaban natsuwa. Assalamu alaikum, ni zan yi kira, ai zaman duniya sai da yin damar, mai iso fa da sharri kayo hatara, wanda ya ji kiran sai ya sa natsuwa. Rayuwar mu hawa uku ce mu sani, tunda babu fa kai akai ka gani, za ka girma ka tsufa kana tintini, sai ka zama wataran ba kama rayuwa. Duniyan ga mu duba mu dage shiri, kar da dai mu shagalta da tara wuri, kwana tashi take kai mutum kabari, sai mu bi ta a sannu mu kai ga hawa. Rayuwar janjiri ita zana tafi, wataran sai ka gan shi yana hadafi, duniya na ta juyi tana ta rufi, ita ke sanya tsoho ya manta hawa. Ba fa duban fa farkon mu za mu yi ba, ayyuka za mu dage ba ma gaji ba, ai adashin na ƙarshen da za mu zuba, ran da za ka mace duka abin rayuwa. Na ɗaukar rai shi na tuno, ga zaman kabari ne da kai mu gano, daga kai sai fa aikin da kai ka bano, za ya tsirar da kai kuntatar rayuwa. Mutuwa za ta zo mana babu shiri, ba ta kyale ba kauye bare na gari, mulki da kuɗi ba su canza guri, kyan fa aikin ka ke sanya rai natsuwa ɗan'uwa. Rayuwar mu abar tsoro ce yan uwa, sai mu dinga fa aikin da zai ta hawa, lura daga mu'azu yake ta gawa, shi yake ta kiran mu masa natsuwa.